Ah, ‘yan mata ne masara a kasuwan ne. Kin gani ko? Tuntuni nake ta bibiyan ki mu yi aure kin ki yadda mu yi aure. Gashi har shekara ya dawo kina nan zaune. Da a ce mun yi aure da yanzu wannan shekarar yau ina ga indomi da kwai da aris za ki soya muna. Amma kina nan kina ta gasa masara. Kin gani? Kawuna ya ban miliyan 180 in jajari yanzu motoci nake saidawa. Yawwa, in ɗan ɗauka masaran guda ɗaya idan an sha ruwa. Aje masara. Haba masaran guda biyu da zan ɗan fila idan an sha ruwa. Miliyan 180 me ya kai shi ɗaukan masara? To ai ba kashi ne. Dalla malam ka aje mata masara. Allah ka aje mata masara. Wanda kashi. Ka je ka sha kunun 10 mana ka samu koyi. Ba maganar ƙarya bane. Dan kuka Bagarin kwaji bai gama tambaya da. Kuɗina na account, kuɗina na banki. Dan gidan lafiya. Wannan layi sannu.